ba zai sallah ba don koya yi ma abin zai yi gyararre ne haka ɓacacce ma ɓacacce ne in ka gyara sai a yi baka ɓatanci wanda ya ɓaci ya riga ya gama ɓaci don Allah wadai irin hali na munafurci malam kai gyara na rayuwa ta yi inganci mai neman kafanka ne wahalalle ne wannan fa abun ai Allah sarki ne to in kai gidanku ƴaƴan yara ne mun gode amu a ɗan dattijai ne wanda ya fi ka ya riga ya girme ka maza kai hattara ka kama sa'o'inka kai yaro matsa wajen da iyayenka idan kuma ka kiya tuni a ci bakinka ba wai yin rawar ba juyin ne aiki iga abin dariya abun ban mamaki mun gano kuma su kula bakin aiki kakannin ku so suka yi ta haɗin yaki tusa dai ba mu ga ta fura wuta ba shi mai nishi ba zai ki zara idanu ba kai mai hasada ka dora ka dai duba Allah ne ya bani ba wani banza Allah ne ya bani ba wani banza ba albashirin ka jahili marashin tsafta wata ran dariyar ka kuka sunanta ina san yanzu ba ka da takaɗin hanta ba sulhu da ni da kai ba rananta wasu dai walla an hasarar haifar su ba mata bane tsaya ka ji halin su ba su kuɗi kawai ake abu bayan su mu sai mu ce kawai ala shirye su tun da luwaɗi bai zamo halina ba kuma ba za a ce da ni mazinaci ba kuma ba sha nake da zagi iyaye ba sannan ba fushin iyaye kaina ba in an zo wato na girma ne to amma waɗansu sun sha bamban ne wasu tsofi ne wasu ko gajiyayyu ne to amma waɗansu tsofin banza ne tsarkin zuciya idan muka kare ne sannan makiya su gani kuma su bar ni ina yi tawassuli daga wusi san badani in ka tsarguto da Allah ka yafe ni na fasa ma ni kare da ka yafe ni in ka tsargu ka tare ni kai doka ni